danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon. Tabawa! Zura Allah. Yaran nan ya kawo miki kuɗi? Kuɗi kuma? Eh. Wani irin kuɗi? Bai kawo miki ajiye kuɗi ba? Ba abin da ya kawo min. To kanin ki barawo. Ni tun da ya fita da safe ma. Kanin ki barawo ne to. To kanina ba barawo bane ba, can dai idan an je an sace maka kuɗi yan da kuna can kuna sai da kayan mayanku. Kayan shaye-shaye dama an ce sana'ar ka kenan, an zo an gaya min. Asirinka ya tonu, to a can dai kuka san inda kuka yi kuɗinka ya ɓace, yan daba suka sace, za ka zo ka ɗora a kanina? Ina Tabawa. Gani. To ranar lahira in za a ɗauki garin na Aisha babu ki. Ina ciki. Billahi lazi ana karamuna ana kantin in kin shiga Allah ya tsina tunda kike cewa da mijinki ina sai da wuyi ba ki da kunya ko? Baban da kunya bane ba, dan me zaka zo ka ce kani na uwa ɗaya uba ɗaya ya sace maka yaro zan ajiye kuɗi. Ai ba zai yiwu ba. Kuɗin buredi, kuɗin shayi, kuɗin abubuwan da nake ciniki a kwashe. Ba zan zo kuma faɗa ba sai a ce mu na sai da wuyi ina sai da mai kayan mai. Sai da baki kunya. Ka zo ka kalli tsaban ido na, ka ce wai kani na ya maka sata, ka ce wai ni ba zan shiga aljanna ba, duk biyayyen da nake maka a cikin gidan nan kenan ba ka gani. To a kin ce mun na sai da kayan mai. Ai da na ce sana'ar ka ce kuma ai an gaya mu ai. To an gaya mu. To kanin ki dai barawo ne. Na gaya sarki a takarda. In ka je ka gaya wa sarkin aka kira ni kuma zan faɗi sana'ar ka ta da, ba mamaki abokanka ne masu sai da kayan maye suka zo suka kwashe maka kuɗi, kanina ba barawo bane. Ke baki da hankali. Ai wannan ma cinikin da nayi ai da ni. Kuma ba ma a Najeriya bane. A ina? A kasar Jamaica. Yaushe ka taba hawa jirgi ba ka taba hawa jirgi ba? Kasar Jamaica. Lokacin da ban ma ni ina da rai ni nake noma masa gonarsa ta wiwi. Yaushe? 1977. Yaushe ka sanya ma ake yi a hau jirgi mai gida? Wani tafiyan ma na ga ƙauye da za ka ma a ƙafa ka tafi kace ba za ka iya hawa mota. Shi ne mo kanin ki barawo ne za a sa shi interrogation. Za a je a sa shi under interrogation. To kuwa masifa yanzu muka fara yi da ni da kai a cikin gidan. Ko a kai shi isolation center. Kin san isolation center? Kai da turancin ma ba iyawa kai ba. Shi ne nace kin san isolation center? Ya zan yi in sani? Billahi allazi la ilaha illa huwa can zamu je can za a je a ji. Ko guje ba za a yi masa ba. Billahi sai wata uku. Kai da aka kai ka makaranta haka in ka ga rubutu an rubuta batir kake cewa fatetariya?